Kai, Anuri. Kocha. Gas Calviator. Ya gani. Allah ka kuma na bugun wasa. Gaskiya kenan. Wallahi ka kuma na bugun wasa so nake mu ci ballan nan da. Magana da gaskiya kenan. Wanda wallahi kallon ka ta yi kyau. Ina ka kai Aila? Wanda kallon ka ta yi kyau. Kallon ka. To yaya? Oh my god. Kai an samu matsala. Allah sarki. To sai wane ne? Aha. Ya Aguero. Ka buga min kwallo mai kyau a natsuwa. Ka je kana min. Daga je kana min shirme. Ya kore shi wallahi. Ya kore shi. Number 14 shi ma zai buga cikin wancan wani ya ƙungiyar adawa tana tafiya. Mu je zuwa. Kwasa. Hey, hitting post. No. Ya zubar wallahi. Allah sarki. Ya zubar. Wallan ka ta yi kyau, kanka damu. Ta yi kyau. Sun kenan. Kanka damu, wallan kenan. Ya ci shi wallahi. Well done. To yaya? Na dai gaya ma.
in fa ka ci ya ci shi mai kyau wallahi. Well done, well done, well done. wallahi kakka zubar ta. Number 4 ana na jira a kawo mai kwallo da zai buga, zai ci ne wai shin zai ci ne ko ko a'a. To ga nan dai mun zuba masarautar Allah ido, in ka ci ta wasan muke kallo, gera ta da kyau. Nuna musu namba 4. To yaya ka ci? Ya zubar, ya zubar, ya zubar, ya zubar, ya zubar, ya zubar, ya zubar. Biyar sun buga biyar ana duro, yan sura gola da gola. Sura gola zai buga, gola zai buga. Gola ne zai buga. La ilaha illallah. Last game. Wannan shine last game da za su buga. In sun ci number 12 shi ma zai buga, lallai da alamu zai iya cin wannan wasa. Lallai manuniya ta fara nunawa. Ya ci shi, ya ci shi, ya ci shi. Yawa.